palingida, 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 ezango. Mr. DJ, wait, Mr. DJ, wait, kadaido. Mr. DJ, kabandolume, nache kabandolume, kabandolume, Mr. DJ, kabandolume. Dolele was a superstar, Ale was a superstar. Palingida, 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 palingida. White House family, White House family. The international celebrity Prince Adam Ezango. Nace magana ake yi na White House family. Magana ake yi na palingida. Magana ake yi na sarauta. Ka san waye sarkin? Nace ka san waye sarki? Adan Ezango ka cancanta. Nace Adan Ezango ka cancanta. Kaga shugaba sarki kuma jagaba. Shugaban White House family. Nace shugaban White House family Adan Ezango. Kaga mahalin sirrin Kaniwu. Nace kaga mahalan sirrin Kaniwu. Me sarauta dole a ganka a duka. Nace me sarauta dole a ganka a duka. Makiyanka fadawanka. Please Adan Ezango ba gaba daga baba ko ta baya sai sun fadi kasa. Nace ko ta baya sun fadi kasa. Mr. DJ, over to you.